bari mu gwada ko zan iya janye wannan. To, wannan ba zai yiwu ba. Jama'a gaishe ku, yanzu a yau ina ci gaba da ziyarar da nake yi a wannan sabuwar tashar jirgin sama da ke birnin Beijing. Kuma a yau zan nuna muku wasu na'urori mai ban sha'awa waɗanda za su taimaka wajen ɗaukar kaya. To gashi yanzu waɗannan ma'aikata biyu suna taimaka mana wajen sanya wannan na'ura da zai taimakawa mutum ɗaukan kaya. Shine an ce idan an sanya wannan inji akan cikinka za a fi jin sauki wajen dakon kaya. An ce sanya wannan na'ura za a ji sauki wajen dauki kaya kamar wannan kaya. To na ji kamar gaskiya na taimaka mana. Ba zai ji akwai wahala wajen wannan wuri wato gugu kenan ba. Za a dauki wannan kaya cikin sauki sannan ajiye a kansa. Kuma yadda ake motsi da shi akwai sauki. Yanzu muna ziyara wajen cibiyar jigilar kayayyaki ta kamfanin China Southern Airlines. An ce wannan cibiya mai kula da kayayyakin da ake neman jigilar su ta jiragen sama fadinta ya kai murabba'i mita 270, inda za a iya kula da kayayyakin da nauyinsu ya kai ton miliyan 1.4. To a wannan wuri na ajiye kayayyaki ana amfani da motoci da yawa wajen daukar kaya, sannan dukansu ana amfani da wutar lantarki wajen sarrafa su domin magance gurbata muhalli. Yanzu ina kan ɗaya daga cikin wannan mota, yanzu zan nuna muku yadda wannan wuri yake a kan mota. Wannan wuri kamar wani dandali ne, shine wani na'urar auna nauyin kaya kenan. Sannan an nuna nauyin kayan da ke kan wannan dandali. Kun ga kusan dukan ma'aikatan wurin suna sanya da na'urar taimaka musu aiki domin rage musu wahalar aiki.